danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A labarin wata mata da mijinta a yayin da yake gargarar mutuwa. A lokacin da bawan Allah ya kwanta kwanciya ta rashin lafiyan da ba ta da alamun zai tashi, sai ya fahimci cewa lallai wannan ciwon nashi ta iya yiwuwa ciwon ajali ne. Saboda haka sai ya kira matarsa ya tambaye ta, don Allah da Annabi, duk wannan tsawon shekarun da muka yi da ke, ina so in miki wata tambaya don Allah ki ansa min ita a cikin tsoron Allah. Ta ce, haba mai gida, zan ansa maka tambayar ka cikin tsoron Allah, na maka alƙawarin haka. Ya ce, don Allah ina so ki faɗa min, tun da muke rayuwar aure da ke, kin taɓa cuta ta? Kin taɓa cin amana ta? Ta kalle shi ta kau da kai, sannan ta sake kallon shi a karo na biyu, ta ce, ƙwarai kuwa mai gida, na taɓa cin amanar ka. Sai ya tambaye ta ya ce, sau nawa? Ta ce, sau uku. Ya ce, don Allah ko za ki iya lissafo min kowanne daga cikinsu ɗaya bayan ɗaya? Sai ta ce, tun da ka tambaya in faɗi komai tsakanina da Allah, ba ni da wani zaɓin illa in faɗa maka gaskiya kawai. Sai ya ce, to ina jin ki. Ta ce, karo na farko da na taɓa cin amanarka a zaman aurenmu, idan ka baka manta ba, akwai ranar da kuɗin hayanka suka ƙare, mai gidanka ya zo ya tada hankali akan cewa lallai sai mun bar gidan, har ana shirye-shiryen cewa gobe za a zo a jefo kayanmu waje a rufe ƙofa, mu zo mu ci gaba da watangaririya akan titi, a yayin da ni na tabbata baka da wasu kuɗi, baka da yadda za ka yi. Idan baka manta ba, washe gari da safen kafin a ce wanda za su zo su kore mu daga gidan su zo, na tambayi izininka cewa zan je gidanmu, sai ka bani dama na fita. Da na fita ban zai mai ko ina ba sai gidan attajirin nan. Na je na ce na zo neman alfarma ya taimake mu don Allah da Annabi ya ƙara mana lokaci domin mu samu ka nemo kuɗin da za ka biya. A wannan lokacin na yi niyyar zan nemi wannan alfarmar a wajen shi, idan ya amince ya ba mu ƙarin lokaci, zan wuce gidanmu in samu 'yan gidanmu a san yadda za a yi domin a taimaka mana mu biya kuɗin haya. To amma a wannan lokaci sai ya ce mini zai amince ya baka kyautar gidan har abada gidan ya zama naka, amma da sharaɗi ɗaya. Sai na tambaye shi wani sharaɗi ne, sai ya ce yana so in bashi kaina. Nan take na ga ba ni da wani zaɓin da ya wuce in bashi kaina sau ɗaya dai, ba don komai ba sai don mu mallaki gidan kanmu. Sai ko ne wannan gangancin na bashi kaina a wannan rana. Shi yasa za ka ga cewa a yayin da suka zo da nufin za su yi mana wulaƙanci su kore mu, sai muka yi mamaki, ko kuma in ce dai kai mamakin ganin cewa ya ce wannan gidan daga yau ba gidan haya bane ba a gare ka. Ya damƙa ma takardun gidan ya ce ya baka gidan kyauta har abada, kuma wannan abun ya faranta ma rai sosai. Sai shiru ya ce, to wannan abun da kika yi cin amana ce, amma kin yi ne domin ki ceci ahalinmu, duk da cewa dai kin yi ɓarna, amma ni na yafe miki. Nan ya kalle ta ya ce, sai wani wuri ne karo na biyu da kika ci amana ta? Sai ta ce, a karo na biyu shine lokacin da ka kwanta rashin lafiya na ciwon zuciya, a yayin da ake buƙatar a yi maka aiki, ana buƙatar kuɗin da suka kai naira miliyan 30, mu kuma ba mu da wani abu da za mu iya biyan wannan kuɗin. Inda za mu tattara duniyar da muka mallaka gabaki ɗaya da danginmu a saida, ba za a iya samun miliyan 30 ba. A wannan lokacin idan ka lura, likitoci sun ba da sati ɗaya cewa tabbas idan ba a yi maka aiki cikin wannan sati ɗayan ba, za ka iya rasa ranka. Na rasa yadda zan yi, sai na je wajen likitan nan na tambaye shi don Allah akwai wata alfarma da zai iya mana. Sai ya ce min, to idan zan iya bashi kaina za a iya yi maka aiki kyauta. Nan ma dai na rasa yadda zan yi, na fashe da kuka, haka na haƙura na bashi kaina sau ɗaya. Daga nan in ka lura za ka ga cewa washe gari an zo an yi maka aiki ba tare da an tambaye mu ko sisi ba, kuma aka ci gaba da kula da mu har ka samu sauƙi ka warke muka dawo gida. Wannan shine karo na biyu da na taɓa cin amanarka a rayuwata. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, domin wallahi na yi nadama. Sai ya ce, to wannan ma kin yi domin ki ceci rayuwata, duk da cewa dai kin yi ganganci babba kuma kin aikata ɓarna, amma ni na yafe miki. Sai karo na uku ki gaya min wane lokaci ne kika ci amana na a karo na uku. Sai ta ce mishi, a karo na uku da na ci amanarka kuwa shine wata rana mun tafi gidan biki da ni da kai da kuma ƙanwarka. A lokacin da muka tafi sai na tadda ƙanwar taka tana tare da wani yaro yana wato lalata da ita. A wannan lokacin ka bani amanar cewa duk abin da ya samu wannan yarinyar kar in kuskura in ɓoye maka. To a wannan lokacin da na kama su, gashi aurenta ya zo gab za a ɗaura mata aure, kuma na tabbatar da cewa idan na faɗa maka a yanayin da ake ciki za ka iya faɗa wa sauran 'yan uwa, kuma sai na ji tsoron kar asirin ya tonu har ma wanda zai aure ta ya fasa.
baya kuwa da na san yadda muke zaune da kai, na ci amanarka sau biyu amma baka sani ba, kuma gashi muna zaune da kai, saboda haka sai na yanke shawarar in ci amanarka ta wannan ɓangaren ba tare da na faɗa maka ba, in yi shiru da bakina. Na ja bakina na yi shiru, ban faɗa maka yadda ƙanwarka ta ci amanar wanda za ta aura ba, kuma a haka aka zo aka yi auren. Wannan shi ne cin amana na uku da na yi maka. Sai ya ce to wannan ma cin amanar da kika yi kin rufa wa wata asiri ne, saboda haka na yafe miki. Nan take yana faɗin haka sai rai ya yi halinsa. Ta fashe da kuka, ita ma ba ta daɗe ba tana yin kuka, nan take rai ya yi halinsa. Sai dai aka ɗauki gawar mamatan guda biyu aka je aka yi jana'izarsu. Allah sarki rayuwa.